ta maniyyata su da zarar sun sauka a Madina. To alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da salati ga annabi alaihi salatu wassalam mara farko da iyaka. Kuma da aka shina hajji rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci guda biyar, kuma hajji ne da ya haɗa da jiki da kuma dukiya da kuma tafiya. Wannan yasa ake bukata ya zama mutum yana da guziri kuma yana da lafiya, sannan kuma hanya tana lafiya lau. To idan alhazai mun san sukan sauka a guri biyu ne, wanda suka je da wuri wasu akan sauke su a Madina su fara yin ziyara kafin su zo maka su haji, wanda kuma suka makara akan fara kawo su wato Jidda su ɗau umara daga baya kuma su je su ziyara. To wanda ya sauka a Madina zai fara yin ziyara ne. Ita ko Madina guraren ziyararta guda biyar ne. Na farko akwai masallatai guda biyu da ake ziyarta. Akwai masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, akwai kuma masallacin Quba. Sannan kuma kwantai guda uku. Ana ziyaran inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance da shi da manyan abokansa guda biyu, Abubakar da Umar. Shine a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗakin Nana Aisha a nan gurin suke kwance. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a farko a kwance, sai aka kuma dan zamar aka sa Sayyidina Abubakar a bayansa, sai kuma aka zamar aka sa sai kuma Sayyidina Umar a bayansa, ba jera su aka yi daidai wa daida ba. Kamar wajen kafar Annabi alaihi salatu wasallam sai aka sa kan Sayyidina Abubakar, wajen kuma kafar Sayyidina Abubakar sai aka sa kan Sayyidina Umar. Saboda haka aka saba su, ba daidaita su akai ba. Wannan yasa suna kwance a cikin ɗakin Nana Aisha, wanda ko masallaci ya riga ya shiga cikinsa. To wannan su ne. Sai kuma Quba, wato masallaci kenan. Daga nan sai Baqi'a shine inda manyan sahabbai suke kwance da ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka rasu a Madina, duk suna nan a Baqi'a, da kuma manyan sahabbai Sayyidina Usman, suna na Aisha, suna na Fatima, duk suna nan a Baqi'a. Sai kuma can Uhud inda sahabbai guda 70 suke kwance, anan Sayyidina Hamza yake, anan Mus'ab bin Umair yake, anan Abdullah bin Amr bin Jamu yake, sahabbai da yawa su Anas bin Nadar, manyan sahabbai su Julaibib, manyan sahabbai guda 70 da suke kwance a can. To waɗannan gurare ana son mutum ya ziyarta, ya je wa Annabi alaihi salatu wasalam sallama, ya masa salati, ya masa godiya bisa yadda Allah ya ɗaukaka addinin musulunci, aka musulunta ta hanyarsa. Ya yi wa Sayyidina Abubakar sallama, ya yi wa Sayyidina Umar sallama, sannan ya je sahabbai su ma ya musu sallama, ya musu addu'a, ya je Uhud su ma ya musu sallama, ya musu addu'a. Waɗannan su ne ziyarori na shari'a guda biyar. Masallatan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda in kai sallah a cikinsa kowace za a baka 1000. Da kuma masallacin Quba wanda in kai alwala daga gidanka ka tafi ko masaukinka ka je can kai sallah za a baka ladan kamar kai umara. Da kuma ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah shi kadai ya san irin ladan da zai baka, da Umar da Usman da kuma sauran waɗancan sahabbai da suke kwance, Sayyidina Usman da makamantansu, da kuma Sayyidina Hamza da makamantansu. Waɗannan su ne guraren ziyara guda biyar na shari'a. Sannan akwai gurare da ake zuwa na tarihi da kuma na ƙarin ilimi, kamar guraren da aka yi kaza suna nan da yawa. Waɗannan sai wanda mutum ya samu dama ya ji. Akwai wata niyya da ake yi a yayin shiga Madina? To ai ita niyyar ka tun daga gida mutum za shi Madina ya a cikin farin ciki yake. Duk wanda aka ce zai je Madina kuma ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a Madina, haka ga tun daga gida zuciyarsa a cike take da fari. Saboda haka niyyar ma ai kayi ta tun daga gida. Yanzu aka ce za ka kai ka garin masoyinka, wanda ka fi so, wanda ka fi kauna, wanda baka da kamarsa, ai tun daga gida zuciyarka ta cika da farin ciki, ta cika da jin daɗi, ta cika da alheri. Yasa da ka sauka a masauki sai ka je kai wanka, ka sa kaya masu kyau, ka fesa turare, ka fito cikin farin ciki, ka yi alwala, kada shiga masallaci ka je ka yi sallah raka'a 2. To yanzu tsarin ziyara din an, saboda yawan jama'a da suke zuwa, wajen sama da mutum miliyan 200 ne suke zuwa a duk shekara umara kuma su kai ziyara Madina. To sai ya zama ba zai iya yiwa a ban mutane su tafi barkate ba, kuma guri ne da ba a son kokawa, ba a son hayaniya, ba a son ture-ture. Tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ladabi da tarbiyya da nutsuwa da tara hankali da ake so mutum ya in zai kai ma ziyara. Ba a son hayaniya da hargowa da ture-ture da bige-bige. Guri ne da ba a son ai waɗannan abubuwa. To shi yasa aka tsara yanzu sai kai bukin ma shiga rauda da shiga ziyara duk sai an yi bukin yanzu, saboda abin akan tsari. Sai ka cike wani form ta intanet ko ta abin nan, an turo maka cewa ga ranar ka, sai ka je ka nuna wannan bukin din. Yanzu ma an ce tun daga nan Najeriya za ka yi bukin din ziyarar gurin, saboda a yi tsari ka a samu cinkoso da ture-ture. To kaga idan mutum ya je lokacin ziyararsa ya je ziyara a nitse, lokacin ziyararsa bai ta zuwa masallaci yana sallah
domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata addu'a ya ce ya Allah duk abin da annabi Ibrahim ya roƙawa maka Allah ina son ka ninka wannan sau biyu a Madina. Duk abin da ke maka ya roƙi Allah ya ninka wannan ninki biyu a Madina. Kenan duk wata falala da kake gani a Makka to kana da irin ninkin ta guda biyu a Madina. Yasa wasu da wannan hadisin ma suke kafa hujja cewa wato kenan zama a Madina in dai ba umara kake yi ko haji ka zo yi ba to zamanka a Madina yafi zamanka a Makka, saboda wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa Allah duk abin da Annabi Ibrahim ya roƙa ko mun sa abubuwan da Annabi Ibrahim ya roƙa suna da yawa to Allah kai kawo ninkin sabi a Madina. Akar makalla zuwa masallacin Annabi kamar me ya kamata maniyata su fara yi a masallacin? To dama masallaci mutum za shi kaga ana so yayi alwala ya tafi yana addu'a, in ya je shiga da kafar dama yana bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ta abuwa barhamatika, yayi salati ga annabi ya sallama ga annabi ya shiga da kafar dama yana mai cewa aminci da salati su tabbata a gare ka ya wannan manzo mai daraja, Allah ka buɗe min kofofin rahamarka. In ya shiga ya sallah raka'a biyu sai ya zauna, in ya samu shiga rauda akwai raudatu min riyadil janna, ya ce wato abu tsakanin mumbarina da kuma gidana akwai dausayi daga cikin dausayin aljanna. Wannan guri yana nan ana ba da dama, shi ma sai an yi bukin saboda yawan jama'a, sai ka yi bukin ka cike fom tukunna an baka dama ka zo, ba haka ba ko ta ina ka za ka ga an kulle, sai dai ka biyo ta kofar da aka bude ita kuma sai kana da bukin, in baka da bukin ba za ka shiga ba, saboda wannan duk tsari ne aka yi, ba wai hana mutane shiga aka yi ba, an yi ne don a shiga cikin tsari. Kamar menene ya kamata a yi a yayin ziyarar makabartar Baqiya? Idan mutum za shi ziyara makabarta abubuwa guda uku ake so yayi. Na farko ya kudirce cewa dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je makabarta za ta tuna muku lahira. Kaga ashe amfanin zuwa makabarta zaka ga yanzu kai da ba kowa ba, wanda yafi kowa daraja, yafi kowa kima, yafi kowa daraja a gurin Allah gashi a kwance. Abubakar, Umar gasu a kwance, Usman gashi a kwance, Fatima gata a kwance, Khadija gata a kwance, wato Aisha gata a kwance. Duk sahabban nan da kake gani, ko da ita Khadija tana Makka, to duk zaka gansu gasu a kwance. To za wannan zai tuna maka lahira cewa duk biyayyarka, duk da'arka, duk girmanka, kai ma wata rana kana da ranar da zaka kare. To kaga wannan shine manufa ta farko da zaka sa. Na biyu zaka je kai musu sallama, an kai musu sallama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaikum ahla diyarin mu'minin inna bikum lalahiqun, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun ko lalahiqun. To kaga wannan ya nuna zaka yi musu sallama, shine abu na biyu. Abu na uku zaka yi musu addu'a cewa Allah ya gafara gare ku, ya gafara gare mu, ya gafara gare ku. To kaga wannan addu'a da zaka yi musu iya fa adadin wanda suke kwance tun daga zamanin Annabi har yau fa Allah zai kirga adadin su kai ma ya baka wannan gafara. Domin ya ce duk wanda ya ce Allah kai gafara da muminai maza da mata, Allah zai kirga yawan muminai maza da mata din ya bashi wannan ladan. Idan akwai muminai lada da maza da mata biliyan, to Allah zai baka lada biliyan na cewa ka roƙa wa muminai maza da mata biliyan Allah ya musu gafara. Allah zai dawo maka da wannan sakamakon biliyoyin mutanen zuwa gare ka samu rahama. Kamar akwai wasu ibadu da ya kamata a mayar da hankali a Madina akai? Ibada dai wacce aka saba yi ce, sallah, salloli 5 mutum ya tabbata yana samun su a harami, yawaita nafila, sannan kuma azkar, salati, istighfari, hailala, sadaka, da kuma Madina dama gurin hayaniya bane, ba gurin fada bane, ba gurin rigima bane, ba gurin tarzoma bane. Duk wani abu ka kiyaye martaba Annabi da girmansa, ka dinga jin girma Annabi da martabarsa a zuciyarka. Ka je Madina da wannan tawadu'un. An ce Imam Malik saboda girmama Madina da yake ma baya yawo da takalmi. Kamar yaya ya kamata maniyata su yi sallah a masallacin Annabi? Su dinga zuwa da wuri kafin a tada sallah. Wasu mutane za ga kamar suna ga sai kaga ba sa zuwa masallaci ko suna makara. Mutum ya dinga zuwa da wuri, a zo ya nafila, ya jira, ya samu wannan ya karanta alkur'ani, ya karatun alkur'ani kafin ma a tada sallah an cika masallaci. A zo an yi sallah kuma kai nafilfili kuma ka zauna, ko kai ta salati, ko kai ta gifari, ko kai ta hailala da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne da za su ƙara wa mutum amfanuwa da zamansa a Madina, da kuma cewa Allah ya masa ni'ima ma da ya kai shi Madinan, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar menene matsayi da muhimmanci na ziyartar Rauda? Rauda dama ai fata ne. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce tsakanin mumbarina da gidana akwai dausayi daga dausayin gidan aljanna. Sai malamai suka ce to shi dausayin aljanna ne aka kawo shi gurin, ko ko za a ɗauki gurin ne a sa shi a dausayin aljanna,
ko ko saitin dausayin aljanna yake, ko kuma duk wanda ya shiga gurin ya yi sallah ana fatan ya samu dausayin aljanna. To duk waɗannan ma'anonin guda kun kan tattare su za ga cewa shiga gurin kai sallah ai fata ne cewa yadda Allah ya sa na shigo gurin nan na yi sallah, Allah ya sa ni in samu dausayin aljanna. Kamar akwai wasu abubuwa da maniyata ya kamata su guji yin su a Madina? Hayaniya, hargowa, rikici, musu, jayayya, balle kuma a ce kai sata ko kai fada ko kai ha'inci ko ka damfari wani alhaji a wajen canji. Wasu kan ce kawo maka canji su damfari mutum, da yake mutane ba san dala ba, ba san canjin dala zuwa riyal ba. Wani sai ce alhaji kawo in siyo maka ko kawo in canza maka ko mu je in maka siyayya, ya cuce shi. A gane duk waɗannan ko turereniya ko bigegeniya ko fada ko hayaniya ko hatsaniya, duk garin Madina ba zai ɗauki wannan ba. Ga mai imani in ya shiga Madina kawai zaka zamo cikin nutsuwa ne da kwanciyar hankali, kada a ce kai ka zo wannan gari mai daraja kuma ka zo ka yi cuta ko ka yi ha'inci ko ka yi zamba ko ka yi abin da bai dace na saban Allah ba. Kafin maniyata su koma Makka, akwai wasu shawarwari akramakallah da zai ba wa maniyata su kafin su koma Saudiya a Makka? To kafin dai a tafi Makka, wanda ya fara da ziyara ko kaga ya more, ka yi ziyara, ka nutsu, ka kuma shishirya yadda za ka tafi Makka. Shin a jirgin ƙasa za ku tafi ko a mota, tunda hanyoyi biyu ne na barin Makka zuwa Madina. To kaga wanda za su tafi a mota sun san miƙati za su je. In an je miƙati kuma a nan ne mutum zai cire kayansa, ya yi wanka, ya sa ihrami, kafin nan ya shafa turare, ya yi alwala, ya je ya sallah raka'a biyu. Idan an hau abin hawa kuma ya niyya cewa ya yi niyan umara. Ga wanda zai umara kenan, kafin ya wato wanda zai tamattu'i, tunda dama niyya uku ake ɗauka a gurin. Wani zai yi umara tare da hajji a haɗe, shine mai kirani. Wani zai yi hajji kaɗai, zai ɗau niyan hajji ne kaɗai ba tare da umara ba. Sai an gama hajji daga bayan yana son ya umara sai yi. Wani kuma zai fara yin umara in lokaci bai ƙure ba kuma ya ɗauki niyan hajji. To kaga anan mutum zai wannan niyya, daga nan kuma za a yi ta talbiya labbaik Allahumma labbaik, sai an isa Makka. An sauke mutum a masaukinsa, ya huta, ya yi wanka, sai kuma ya tafi ya je ya umara. To akramakallah, menene wankan tsarki a musulunci, kuma menene ya bambanta shi da wanka na yau da kullum? To wanka a musulunci ya kai wajen 14. Akwai wanda malamai suka ce wajibi ne, su ne guda 7. Akwai kuma waɗanda suke na mustahabbi ne. To shi wankan da ake yi a wajen ɗaukan miƙati yana daga cikin wanka na mustahabbi. Shi abin da ake so, musulunci baya son ƙazanta, baya son dauɗa, baya son datti, baya son najasa. Kullum yana so musulmi ya zamo da tufansa da jikinsa da kuma wato abin nan gurinsa duk masu tsarki ne. Shine zaka ji malamai sukan kira su daharatu hadathin da daharatu khabathin. Daharatu hadathin wanda ya shafi alwala da wanka, wannan kuma daharatu khabathin wanda ya shafi wanke tufafi da wanke jiki da wanke guri. To ana so waɗannan wankan da ake yi a miƙati, wankan da ake wajen shiga Madina, wankan da wajen shiga Makka, wankan da ake yi bayan an gama umara, wankan da ake yi kafin ranar Muzdalifa, ranar da mutum zai tafi wato a yawmut tarwiya, da wanda ake za ta fi arfa. Duk waɗannan mustahabi ne. Ana son dai mutum ya zama kai kanka in kai wankan zaka ji nishaɗi, musamman yanzu da ake tsananin zafi. Da kuma akwai irshadat, faɗakarwa da ake wa alhazai wajen kula da lafiyarsu, musamman yanzu da ake ga rana, ga cunkoso, ga zafi. To duk waɗannan ƙa'idodi da aka shimfiɗa, mutum ya sha ruwa da yawa, ya sa lema, ya kuma kula da kuɗinsa da fasfot ɗinsa, don fasfot na faɗuwa, kuɗi na ɓata, ko mutum ya fita daga cikin jama'a sai ya tafi wata guri ko ya tsaya yana kalle-kalle a yi masa nisa. Duk waɗannan alamomi da ake sa mutane a hannu, kar su tsinke, kar su cire, da shi ake gane mutum in ya ɓata, a gano inda yake, ko hemarsa ko gidansa ko masaukinsa, da ana gane. In mutum yana da kuɗi zai canji, ya nemi wanda ya sani su je wajen siyayya da shi, kada ya tafi shi kaɗai. Wasu kan je abinda zaka siya riyal 1 sai a siya maka riyal 10, abinda zaka canji riyal 1 sai a cire maka kuɗi. Sai ga mutum ya zo da guziri mai yawa wajen dala 1000, amma kuma an wayi gari siyayya da ya bata fita dala 300 ba, da an cinye kuɗin a wajen canji saboda bai san canjin ba. Duk waɗannan abubuwa da wajen yadda kuɗi, shi yasa malamai aka ce wannan abu da ake ɗaurawa, wanda ake sa kuɗi a ciki, mutum ya samu mai kyau ya ɗaure kuɗinsa, ya kula da fasfot ɗinsa, ya kuma wajen su hawa lifta da wajen shiga ban ɗaki, tunda wani bai taɓa shiga ban ɗaki mai flushing ba, bai taɓa shiga lifta ya danna ba, wani ya danna ya sama, ya danna ya ƙasa, ya danna ya sama, bai san inda za shi ba, bai san lambobin da ake danna ba. Ko mai ya zama na zamani. Wani an ɗauko shi daga ƙauye, can cikin ƙauye inda ake zagayawa da fatanya, an zo an kai shi wurin da ake zagayawa da flushing,
to ya zai gane? Nan ko a cikin bita ba a nuna masa cewa ga yadda ake ga wajen fuloshin ba a zo a nuna masa ga yadda ake hawa lifta ba, yadda ake hawa mota, yadda ake hawa lifta. Gida mai hawa 20 shi kuma yana hawa na 18, bai sai yadda zai hau, bai sai yadda zai sauko ba. Da irin kwana a ɗaki, mutane wani bai saba kwana da mutane a ɗaki ba, an zo an samu ku gadaje mutum 5, mutum 4, mutum 6, wani mai faɗa ne, wani mai saurin bacci ne, wani mai son haske ne, wani mai munshari ne, wani mai shiga ban ɗaki da ɗaya ne, sai an taɓata maka rai, an ta baka haushi, sai ka koyi zama da jama'a da haƙuri da sauransu. Kamar akramakallah, wani irin wanka ne shari'a ta wajabta? Wanka ne na tsafta, kawai na tsaftace jiki. Mutum kawai ya wanka, ya sa sabulu, ya wanke jikinsa tas. Akramakallah, muna godiya. To mun gode sosai.